Ka san amfanin tafarnuwa da citta da kanumfari? Ka nemi citta ka dake ta zama gari. Ka nemi tafarnuwa ka yayyanka ta bushe ka dake ta zama gari. Ka nemi kanumfari ka dake sai ya zama gari. Ka haɗa tafarnuwa, kanumfari, citta kana sha a abin da ya shafi madara ta ruwa ƙaramin cokali, ko ka sha a nono mara tsami, ko ka kwaɓa da zuma kana sha. Zai magance maka matsala ta saurin inzali, zai magance maka matsalar tsinkewar sperm, zai magance maka matsalar yawan jin gajiya da kasala, zai magance maka matsala ta ƙarfin kuzari da jin daɗi lokacin da aka kusanci iyali. Wannan ingantaccen haɗin yana da kyau ko lafiyarka ƙalau a matsayinka da ɗa namiji ka yi shi, domin zai ƙara maka energy da abin da ya shafi ƙarfi a jikinka da izinin Allah. Ka tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka in kana buƙatar haɗaɗɗen magunguna na sanyi da magungunan da kake buƙata muna sayarwa, kuma mukan ba wa mutane cikin sauƙin farashi. Don neman ƙarin bayani ko tambaya ko siyan maganin mu haɗaɗɗe, ka tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka: 08067989338.